2-3-2-1-7-8 mata kuma za su biyo mu akan wato 080-3-8-2-0-9-4-4 idan yanzu ka suka shirin kana tare da shirin wasu kwakwalwa inda na ce fa wato lambobin maza su biyo mu akan 081-6-2-3-2-1-7-0-8. Hello, salamu alaikum. To, da wa nike tare? Ummi. Daga Poli Quarters. To, tambaya ta nawa za a baki Ummi? Tambaya ta ƙarshe. Tambaya ta ƙarshe Ummi, tambaya ta 7 kenan. To, tambayar cin kyauta ne wato daga Habib Yogurt da ke kasuwan Bacci Kaduna. Kina ji na ko Ummi? Ina ji. Suka ce ya sunan kum da Hausa. Mataji. Ummi. Da? Kin rikito Ummi da fatan za ki tara wani makon. Hello, salamu alaikum. Ba gajiya da wa nike tare? Muhammad. Tambaya ta nawa za a baka Muhammad? Tambaya ta 2 Muhammad, kana ji na? Idan aka ce mai uwa a murhu baya cin tuwonsa gaya, wai me ake nufi ne? To, Muhammad ka rikito, kai ma a haɗa ka da ɗan rakiya kenan Muhammad. To, Muhammad kenan inda fa wato shi ma ya rikito da fatan zai tara wani makon. Lambobin da za ka kasance a cikin shirin zaɓi da kanka su ne maza su biyo ma kan 081-6-2-3-2-1-7-0-8 mata kuma 0-8-2-3-8-2-0-9-4-4. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To, da wa muke tare? To, wannan ya sauka da fatan zai sake laliban mu inda na ce lambobin da ya ba soya ba ma za su biyo mu akan 081-6-2-3-2-1-7-0-8 mata kuma su biyo mu akan 0-8-3-2-0-9-4-4. Hello, wa alaikum salam wa rahmatullah. To, barka ka dai, barka da shigowa. Abubakar? Tambaya ta nawa za a baka Abubakar Adamu? A bani ta ƙarshen nan buge ta. To, Abubakar Adamu, kan fata buge ka? A ina wane ita? To shi kenan, ka ce kenan da ka rikito in haɗa ka da ɗan rakiya kenan. To shi kenan. A tambaya ta 7 Abubakar Adamu. Na, ina ji. Wato tambayar cin kyauta ne daga Habib Yogurt da ke kasuwan Bacci Kaduna. To. Suka ce ya sunan kum da Hausa. Sunan kun da Hausa. Eh. Matarsi. Na? Matarsi. Mene? Matarsi. Kana ba fulata ne ba zan iya yin abun inda ya kawo matarsi. Abubakar, Da? ka rikito ta ka da fatan za ka tara wani makon. To ba ta nuna lafiya. To, Abubakar kenan, wato daga Kano Road inda fa ya rikito ta ka. Na gaya muku fa idan yanzu ka suke shirin za ku lalibin mu akan maza su biyo mu akan 081-6-2-3-2-1-7-0-8 ko kuma su biyo mu akan 081-2-5-9-1-2-5-1-8 mata kuma su biyo mu akan 0-8-3-2-0-9-4-4. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, da wa muke tare? Muna tare da Basira ne mai rama na ƙara riba da su jarirai. Wane? Basira da Alhaji. Mai sai rama nan ba da kuɗaɗe ne. Basiru, Eh. ɗan Alhaji. Tambaya ta nawa? Tambaya ta 7. Tambaya ta 7. Basiru ɗan Alhaji, kana tare da mu? Yana tare da ku insha Allah.
Wato tambayar cin kyauta ne daga Habib Yagod da ke kasuwan Bacci Kaduna. Yana kan kiran kai da ni. Suka ce ya sunan kum da Hausa? Da Hausa, Eh, matehi. na? Matehi. Matsehi. Eh, Basiru, na, ka rikito Basiru da fatan za ka tara wani makon. to Allah ya haɗa mu da alheri. Na gode. To, Basiru kenan wato ɗan alaji inda fa ya rikito ta ka da fatan zai tara wani makon. To, lambobin da ba sauya ba inda na ce ma za su biyo mu akan 0816221708 ko kuma su biyo mu akan 0812591518 inda na ce mata kuma su biyo mu akan 080328200944 a cikin shirin zaɓe da kanka tare da ni Ismail Koli maji daɗin Spider. Inda fa yau tambayoyin nawa guda 7 ne kacal inda wato Umar Sani ya an samu wato tambaya ta ɗaya tambayar cin kyautan salsabil robi da ke kasuwan Bacci Kaduna. Na gaya muku fa ina da tambaya da za a ci kyautan wato Taraba Suya sannan kuma akwai tambayar da za a ci wato katin waya daga Ubale mai na'ura a bakwa sai kuma tambayar da za a ci kyautan wato 1 lita na Habib Yagod da ke kasuwan Bacci Kaduna. In yanzu ka suke shirin wato kana tare da shirin wasa kwakwalwa inda fa nace lambobin ba sauya ba wato za ku iya biyo mu akan 08162321